Zaki Production. San hawa yake taɓa ni ma fa na ja ajinai tunani da labari na zo ma aboki bani na baka nawa a so an ban kulawa ni ma ta bani fage na kauna labari na ta hawa in zan shauki ke tsakani a so ta tallafa min ta kauda mini duk tunani a zuciya ta ciran damuwa tas ta wanke rauni da daɗaɗan kalaman take mini sauti kunnuwana. Kyakkyawar zuciya tsabtatar na ja'atu ba mugunta kuma gata da ƙoƙari ɓangaren addini ta bauta a tarayyar mutumin abin daɗi ya zanna manta kuma ta lasan mata faɗan a gidana za ta zauna komai na saka ta za ta yi don samar da farin ciki na kai ta kamu sosai ni ma haka santa na sa a raina kowa zai gan mu sai ya yi jin sha'awar ya yi so da ƙauna a irin fara'ar ta hawa da kallo wanda take a gona. Ina shiga damuwa ita ɗai ce mai sharan hawaye ta sani farin ciki ta yi nonin sofiri da boye aka zalika ba ta ɗaukar ziga ko da sun yi gawaye na ja'atu za ta kushe su don kare mana martaba na akan ƙaunar ki kowa idan ya taɓa ki ba zan bari ba kowa aka wahalarci ya manta bai ci kaɗan halak ba hawa ufa ta yi min na gani to yaya ba zan faɗi ba ka zan fitilar ido ita ɗai ce haske kan ido na ta faɗan fata ce da ni kar na bar ta da Allah ta yi kaɗai ce na ce na ɗauki nauyi riƙe ta amana kar ta mance ce inda na kyale ta za ta mace ko ta zauce na ce fata bar faɗi ita za ta zame mani ginshiki na Hawa'u dare da rana hotunan ki nake ta kalla kin yi mini alkawar har abada ba ki saka ni kwalla ki ban zo ban azurfa na sa'in babu ki ban tagulla sabar tsananin sanda take min hawa ta bani hula idan ta yi min kalamanta dan daɗin su na manta kaina.